masifa a gari. Akwai yaki ranka dade. Kowa ya san baka cikin gari yanzu. Ga yanan dukkan matasa sun taru suna so su je riga sun ce sai sun kona komai da duk abin da ake tunanin zai faru bai faru ba. Wannan karan zai faru. Na rantse duk wani Fulani da ya shigo gari namu sai ya mutu. Abin da za a yi duk yaron da ya je ya cira ruwa da uwa shi doben shi duka abin da ya zai mu yi musu hukunci daidai da abin da sun yi wa. Ba sun sace yarinya na ba, kai ma za su sace ka. Lallai kam wannan babu wanda zai aikata wannan sai manoma. Menene laifi ba da gwari ba zai nemi Fulani ba ka gaya mana. Ya me aka gwari? Kazami ma da shi. Kin fara tunanin yaro Fulani din nan kuma ko? Yau yanzu ya jafe wai ya za a yi da wannan al'amari kuma. Ya kamata mu kasance cikin shiri. Na sani cewa za su ce za su rama. Ka sani fa yaya, matukar haƙuri ya yawa, to aradun Allah yakan zama tsoro. Komai duhu da rintsi, sai kin so gare ni. Babu wani duhu ko rintsi wanda zai wa tarayyar mu katanga iro. Za ta auri Fulani. Kai! No! A gabana fa ta wulakanta dan uwanta gwari. A gabana tace ba ta son shi ta dai ta bar shi. Mu gwari asali ne, mu bagi ne ba. Wannan zancen yayi. Duk wanda aka gani kada a raga mishi. Kun ji ko? Ina so a kamo shi ne a hannu kuma a raye. Da hannuna nake so in mashi hukunci. Ka dubi sama! Ba kana ji abin da Hausawa suna she ba, in Mileka ya zo zai shirye leka ya saka hana shi. Tabbacin kare ganin duniya wannan. Sai kai nesa da gida. Amma Iro ka san sai ko kana son ta tana son ka sai iyayenta sun yarda. To sun ce ba su yarda ba. Ya kake so mu ma nan ba mu yarda ba. Ya kake so amma ai ina son ta ne ba fa. Iro ka san a gaban wa kake magana? Wai kai banda kai wa yake ma iyaye magana haka? Ni fa idan dai har akan godiya shi ko menene zan yi ma abin da yafi wannan. Kaji? Godiya? Are you serious? Ni Moses, you're comparing me with somebody